مع الملائكة الكرام البررة. ومن قرأ القرآن لكن تعتعى فأجره أجران فاسمع واتبعا. ومن قرأ القرآن لكن تعتعى فأجره أجران فاسمع واتبعا. وقارئ القرآن يكفو المهر مع الملائكة الكرام البررة. وقارئ القرآن يقفو المهرة مع الملائكة الكرام البررة. ومن قرأ القرآن لكن تعتعى فأجره أجران فاسمع واتبعا. ومن قرأ القرآن لكن تعتعى فأجره أجران فاسمع واتبعا. wannan hadisin na Aisha ne wanda yake ya zo da sigogi daban-daban. Mafi shahara shine wanda yake cewa almahiru bil qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Yace to wa qari'ul qur'ani, makarancin alqur'ani wanda yake yaqfu yana bin almahara gwanaye ko to ma'al mala'iki, wannan jam'i ne ɗaya daga cikin siga ne na jam'in mala'ika, yana tare da mala'iku alkirami wato masu girma masu daraja albarara masu da'a. amma wa man qara alqur'ana ko alqur'ana wa man qara alqur'ana na'am wa man wanda qara'a yake wa man qara'a wanda ya karanta alqur'ani lakin sai dai ta'ta'a yayi inniya to fa ajruhu ladarsa ajrani lada biyu ce. Fasma, ka saurara, watba'a, ka bi. Mun gane ko? Nan kamar yadda na ce hadisin na Aisha ne ingantacce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace al-mahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara, ashan da Allah yake cewa bi aidi safara kiramin barara. Waɗannan wasu first class mala'iku ne waɗanda cikin alƙur'ani saboda matsayinsu Allah ma ya mace su, ko da yake mun san Allah kaɗai sai iyakan mala'iku. Albaitul ma'mur ya ishe ka misali, irin misalin kwatankwacin mala'iku. To waɗannan as-safaratul kiram al-barara ko su daban ne a cikin mala'iku, suna da wani girma da wani matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To shine manzo Allah ya ce wanda ya gwane ya kware da karanta alkur'ani to yana tare da waɗannan mala'iku a duniya da lahira. Mun gano wannan abin kuwa? Yanzu kamar a ce tsaro ne ake sawa, to kila a ce kai kan wancan yana tare da kurtu, wannan yana tare da inspector, wannan yana tare da asp, wancan yana tare da dsp, wancan yana tare da kace IG misali ko AIG sannan mu kai IG, ko kila a sojoji ne wannan yana tare da kurtu, wannan na tare, har a ce wancan na tare da general ke tsaron shi misali. To da Allah akwai bambanci ko babu? Kaga manya ai manya ke tsaron su ko? To manya su ne waɗannan, don haka shi ya samu manyan mala'iku suke tare da su a duniya da lahira. Dama akwai alaƙa tsakaninmu da mala'iku, ba zo ba mu gan su ba mu ganin su, amma mun imani da akwai su da kuma akwai su. Mun kiyaye? Maza Allah ya ce amma wanda ya karanta alƙur'ani amma yana kai ku ya je ya dawo, to shi lada biyu gare shi, wato da ladar karanta shi din da kuma ladar wannan wahalar da yake yi ya je ya dawo. To malamai sai ta maganganu game da wannan hadisi, ya inganta inda inganci. To amma me ake nufi da almahiru bil qur'an? Wasu suka ce wanda ya gwani a karanta alqur'ani ko da bai haddace shi ba, amma in ya dauko yana karantawa to kamar ya haddace shi shaf da tajwidi da komai. Wasu suka ce shine almahiru bil qur'an. Wasu suka ce a almahiru bil qur'an shine wanda ya haddace shi, wanda ya haddace shi kuma har da mai kyau tsayayya, ko muraja'a yake bai kure. An san ana kure ko wannan wani kitabun aziz, amma wai bai cika kure ba. Wasu ka ce wannan shine almahiru bil qur'an.
to kuma wannan kauli na biyu shi mafiyan malamai irin su al-Imam Nawawi su malamai da yawa daga cikin magabata Ibn Hajar da sauransu shi suka rinjayar. Daga cikin dalilansu akwai cewa da za a yi ma mahalarci alkur'ani ranar alkiyama iqra warattil kama kunta turattilu fi dunya, cewa to ai a can aljanna ba a ce musu hafiza a baka ka kalla ka karanta ba, don haka ashe da ma yana na akai kawai cewa za a yi ka karanta ka taka kamar lifta, a ce ka taka matsayinka na ƙarshe zai kasance a gun aya ta ƙarshe da ka karanta ta. Suka ce don haka ana nufin wanda ya hardace har da mai kyau, wanda da wuya ya yi kuri sai can ba a rasa ba. Amma wannan da aka ce lakin ta'a shine wanda haddasa ke rawa, an gane ko shine wanda haddasa ke rawa, amma dai yana ta kokari a ya dai gyara, amma dai qur'anin bai tsaya ba, amma yana ta kokari. To sai aka samu hadisi cikin sahih bukhari har yanzu na Aisha wanda ya raba gardaman nan, domin akwai hadisi mai lamba 4937 shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi mathalul ladhi yaqra'u al-qur'ana wa huwa hafizun lahu wa huwa hafizun lahu ma'a as-safarati al-kiram al-barara. Kaga wannan hadisi nassi ne, shikenan ba wata jayayya. Kila waɗanda suka yi wancan kaulin na farko ba su haɗu da wannan hadisin ba ko, don haka wa huwa hafizun lahu, alhali yana mahardaci gare shi. Don haka malamai suka ce wannan shine kauli mafi inganci, domin idan aka samu aya ko hadisi shikenan an raba gardama. Kila waɗancan malamai da suka faɗi wancan su hadisin bai zo musu ba, ilimin su bai kai gare shi ba, an kiyaye ko. Don haka wannan shi zai nuna ma muhimmancin har da alkur'ani. In dai a duniya kowa na struggling, mutum ya ga ya shiga cikin first class mutane a duniyance, ya samu babban aiki, ya yi babban gida, ya auri wata wadda sai manya ake ba ita, yana da abubuwa ne. To ina ga wurin da ake tanafusi nan na kwarai, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, lalle ga wurin tanafusi ne, wurin competition. Ka yi kokari ka haddace alkur'ani domin ka shiga cikin masu wannan matsayi a wurin Allah subhanahu wataala. Amma wanda ya haddace amma har da na rawa, to shi ma yana da lada biyu. Yau in ya muraja'an nan can ya sukuci, in ya muraja'a can nan ya sukuci, haka dai in ya tattaro nan can ya bude, in ya haka dai yana ta wahala. Suka ce to shi ake nufi da lakin ta'a, kuma wannan shine mafi inganci. Don haka mutum ya kokari a mataki na farko ya iya karatun alkur'ani, sannan ya kokari ya samu hazzi mai yawa a cikin qur'aniya, in ma samu ne ya haddace shi. To kuma wata fa'ida anan ita ce kamar yadda al-Imam Shaukani ya faɗi cewa shi kuma wanda ya haddace alkur'ani da riwayoyin shi, to shi kuma yana da kwatankwacin ladan wanda ya haddace da riwaya guda sau 20. Sau 20 ya ci, domin waɗannan riwayoyin wai guda 20. Don haka wanda da guda ɗaya ya haddace, aka samu wani ya haddace da biyu, to shi ladar shi da ɗaukaka shi za a yi double, wanda shi kuma uku shi ma times 3, 4 times 4 har aka yi gaba ɗaya. Kuma wannan bai saba ma kiyasi na shari'a ba, domin wahalar ba ɗaya ba ce. Don haka kaga wannan ita ma ƙarfafawa ce, bayan ka haddace to kuma kai kokarin sanin kira'o'in na alkur'ani su ma, wannan shi ma wata daraja ce ta koli aliya. To amma dukkanin malamai sun faɗi cewa almahiru bil qur'an din nan lalle ya kasance wanda ke kwatanta aiki da alkur'ani, ba zallar gardi ba kawai ka halice shi kenan. A'a, mutum ya kasance yana kwatanta halaye irin na alkur'ani, kamar da nana Aisha da aka tambaye ta halayen manzo sallallahu alaihi wasallam tace kana khuluquhu alquran. Na'am, shikenan ko? Na'am, mu je gaba malam. ويؤخذ القرآن بالتلقي فالمصحف الشريف ليس يلقي
ويؤخذ القرآن بالتلقي فالمصحف الشريف ليس يلقي بل عارف يأثره قد نقل بالأرض عن شيخ له ممتثلا ممتثلا كيفية الترتيب والأحكام والبدء والوقف مع التمام كيفية الترتيل والأحكام والبدء والوقف مع التمام منتظما في أخذه بسلسلة عن عارف فعارف مكملة منتظما في أخذه بسلسلة عن عارف فعارف مكملة ويؤخذ القرآن بالتلقي فالمصحف الشريف ليس يشرقي ويؤخذ القرآن بالتلقي فالمصحف الشريف ليس يلقي عارف يأخذه قد نقل بالأرض عن شيخ له ممتثلا بل عارف يأثره قد نقل بالعرض عن شيخ له ممتثلا كيفية التفسير والأحكام والبدء والوقف مع التمام كيفية الترتيل والأحكام والبدء والوقف مع التمام منتظما في أخذه بسلسلة عن عارف فعارف مكملة منتظما في أخذه بسلسلة عن عارف فعارف مكملة ويؤخذ القرآن بالتلقي فالمصحف الشريف ليس يلقي ويؤخذ القرآن بالتلقي فالمصحف الشريف ليس يلقي بل عارف يأخذه قد نقل بالأرض عن شيخ له ممتثلا بل عارف يأثره قد نقل بالعرض عن شيخ له ممتثلا كيفية التفسير والأحكام والبدء والوقف مع التمام كيفية الترتيل والأحكام والبدء والوقف مع التمام منتظما في أخذه بسلسلة عن عارف فعارف مكملة منتظما في أخذه بسلسلة عن عارف فعارف مكملة ما أجمله akwai daɗi gaskiya ko? na to wannan faslin ya kulla shi ne domin ya yi bayani game da ijaza kamar da za mu ci yana ta maimaita karɓar alkur'ani da koyon shi daga bakin malami domin muhimmancin wannan ko yanzu ya sake maimaita ya ce wani khadul qur'an wani khadu ana karɓar alkur'ani ƙur'ani bi talaqqi da talaqqi shine mushafahatan baka da baka yace domin fal mushafu sharifu laysa yulqi mushafi mai daraja alkur'ani laysa bi zamo yulqi yana bada darasi ba an gane ko daga al-ilqa presentation kenan ko kuma gabatarwa ko bada yanzu ina ilqa'i ne ko ina bada karatu to mushaf alqur'ani kenan ko ka bude shi ba zai baka darasi ba wa in kana qur'ani yana magana ko haka ne hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq yana magana amma kai da kai sai a samu wannan connection ka duba ka karanta abinda ake nufi kamar da ake cewa malamai suke cewa mai sun yayi magana da Allah yayi sallah mai sun Allah ya magana da shi to ya karanta Qur'ani haka ne domin in ka karanta Qur'ani sakon Allah ne don haka Allah ne ke magana da kai yi karka yi ga bushara kaza ga gargadi kaza da sauransu yana magana amma bai magana wai wannan ta koya ma darasi ko in ka yi kur ya ce a ka ce ha a ba ya ce ma ba ha'un ba ce ha'un ce ko ba zayin ba ne zalun ne da sauransu a ƙur'ani bai wannan don haka za ka je gaban malami ka naƙaltu ya ce ma ga yadda ake wannan a nan ba a kaza ba a tsayi nan na ake tashi da sauransu ya ce ƙur'ani bai haka nan bal arifun bal a mai yin haka shine arifun masani malami masani wanda yake ya surhu yana cira toshi yana ruwaito shi ko qad naqala ne wannan aliful itlaqi ce tana yin maimaito a cikin
waƙe inda ake buƙatar sakin irin wannan. Ya ce shi wannan arifin qad naqala, haƙiƙa ya cirato shi kuma bil ardi da gitta alƙur'anin nan an shaykhin lahu, daga wani malami lahu da ya tabbata gare shi. Ai ya rawaito alƙur'anin nan daga wani malami, mumtathila yana mai kwatanta kaifiyatar tartili ko kaifiyar ta tartili, wato yadda ake yin tartili yana kwatanta iya ƙoƙarin shi, wal ahkami da hukunce-hukunce na tajwidi, wal bad'i da wurin fara karatu shi ma kaifiya ina ya kamata a tashi, wal waqfi da tsayi, wat tamami da qat'i shi ake nufi da at-tamam. Bambanci tsakanin al-waqfu wal qat'u shine al-waqf shine kana cikin karatu sai ka tsaya ka nisa kamar sakan 3 sai ka ci gaba, amma al-qat'u shine gaba ɗaya ka gama karatu shikenan zaka rufe musafi ka tashi ko. To duka waɗannan suna da matukar muhimmanci kuma ba a sani su sai gaban malami, shine ka san shi ina za ka fara karatu, akwai wuraren da bai kamata ka tashi kansu ba, sannan ina za ka tsaya musamman ayoyi masu tsawo, sannan ka san in kana son ka gama karatu gaba ɗai wace tasha ya kamata ka sauka, kamar yadda nace Qur'ani tashoshi gare shi. Wannan yana da matukar muhimmanci musamman ga mutum biyu, liman mai jan sallah musamman wanda ya haddace Qur'ani ko yana iya jawo surori masu tsawon ayoyi, ba ko ina ake tashi ba. Wani za ka ga tashi tsakiyar wata magana ko wata kissa ko wani abu wanda yana da alaka da bayansa, wannan yana muni kuma saurewa za ka ji haka. Da kuma ƙari'ai waɗannan musamman 'yan musabaka da akan kira mutum gaban mutane ya karanta, shi ma ba ko ina ake tashi ba. Za ka ji wani ya wani tashi da ina bai ba, ko kuma tsayi gaba ɗaya kamar liman shi ma a sallah ya ja mutane sallah musamman ta bayyana karatu, to ba ko ina ya kamata ya yanke ba. Ko kai wanda za a kira gaban mutane kai karatu, ba wani wuri ba a tsayawa. Bar mu koma ga wancan misalin na mota da na bamu, misalin wannan mai wannan karatun kamar direba ne ya ɗauki passengers, ka tashi ka ɗauki mutane zuwa Abuja misali, to in ka tashi Sokoto ga misali, musa akwai wasu tashoshi amma a ce babu tasha sai Gusau misali, kila Mafara akwai haɗari ba a tsayawa nan, ko akwai tasha kila in ka kai Funtuwa ko, to kamar haka nan ne ka gargaɗu karatu baka kai tasha ba sai ka aji fasinjanka shine mai saurarenka. To wannan duka yana da matuƙar muhimmanci kuma ilimi ne na sama tabaka aliya a cikin ilmoma na kafiyatul ada. Don ban manta ko da a kulliyatul Qur'an a Madina ina ga ana yin shi ne a mataki na masters, domin mataki ne na sama, domin ana buƙatar ka san larabci da ƙa'id da ulumul Qur'an da tafsiri abubuwa. To kaga akwai buƙatar kenan sai mutum ya san larabci. Ashe wannan kira ne zuwa ga mutum ashe ya tashi ya san wannan yare wanda da shi alƙur'ani ya sauka, wannan yare na larabci da shi za ka san oke na ya kamata in tashi nan ko in tsaya nan ko kuma in kammala karatu a nan. An kiyaye? To ya ce daga wannan ake karɓa alƙur'ani, wanda yake ya karɓo daga malamin shi kuma yana kwatanta karanta alƙur'ani da hukunce-hukunce da kuma wurin tashi da wurin tsayi da wurin kammala karatu. Muntaziman yana wanda ya shige cikin tsari fi akhdhihi a cikin karɓarsa bi silsilatin da jerin gwano na malamai, silsila na ijaza yake nufi, an arifin daga masani fa'arifin da kuma wani masani mai bin wannan mukammala. Wannan silsilar tana wadda take abin kammalawa ai har zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana maganar kyawunta
mutum ya karbi karatu daga wanda ya karatu ga wanda ya karatu ga wanda ya karatu ga wanda ya karatu har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kuma akwai silsila, akwai wani jerin gwanu, wata sarƙa wadda ya shiga a ciki wadda ke isa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abinda malamai suke ce ma ijaza, shine idan mutum ya karanta Qur'ani da riwaya kaza ko riwayoyi ko qira'o'i, to idan malami na da ijaza to zai ce shi ma wannan ɗalibin nashi ya bashi ijaza. Abinda ijaza shine license a takaice, tunda yan boko kuke. License, an ce license an ba mutum dama ko kamar driver's license, kenan yanzu an yadda kai tuki ka iya ko so lasisi shine ijaza, cewa yanzu malamin ka ya yadda ka karanta Qur'ani gaban shi da wannan riwaya ko da waɗannan riwayoyin ko kira'o'in, yanzu ya yadda ka karanta alkur'ani da wannan karatun ka karantar a duk inda ka samu kanka a duniya. Zai ce ma shi kuma ya karatu ga mallan wani, shi kuma ga mallan wani, har a kai ga tabi'ai, har ga sahabbai, har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan baya nufin cewa dole wai ba a karatu sai ga wanda ke da wannan ijaza ne, domin sun karamta, ba su da yawa. In ba gari irin Masar ba da wasu sassana a kasashen Afirka irin su Morocco haka, irin abin nan Shinqit, abin nan Mauritania kenan, Jazair, su ne al-Maghrib, kasashen Maghrib, an gane ko kasashen Larabawa ba ko ina za ka samu malami mai ijaza ba. Amma yana da kyau idan akwai shi to kai karatu wurin shi, saboda mi, saboda shi ya karanta ga wanda ya karanta ga wanda ya karanta ga wanda ya karanta har a kai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin sahabbai sai karatu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su karanta ya gyara musu, su karanta ya gyara musu, har ya ba wasu su ijaza zakace, bi ma'ana yayyabe su da cewa ai karatu da irin karatun su, irin Ibn Mas'ud, ko ya ce wani yana da daɗin sauti, irin Ibn Abbas shi ma yana cin qurra'us sahaba da sauransu. To kaga ana tsammanin wanda ya karatu ga wanda ya karatu ga irin waɗannan, ana tsammani ya zanya fi itkani, domin wannan lasisin, wannan ijaza amana ce aiko. Duk wanda zai bashe ta zai ji kai yanzu fa shaida ce zai bada wadda ta kai fa haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa haka abin aka saukar da shi kuma haka ya karantar da shi. Wallahi abin nan yana da hadari, yana da matukar hadari. To amma ni in mutum ya samu ya yi haka ɗin, kamar malaminmu Dr. Sani Abdullah Jos, kaga kamar da aka ambata muna cikin waɗanda ya ba ijaza shi. Misali, lokacin da na je Madina, alhamdulillah, na karanta alqira'atul ashr gaban malami na Sheikh Jamal bin Abdullah Didi, ya ban ijaza ta alqira'atul ashr, walhamdulillah wal minna. Mun kiyaye ko? Sai mun karanta wannan mana? وهذه كو؟ وهذه خصيصة الإسلام. نعم. وهذه خصيصة نعم. الإسلام لا يرسل العلم بلا خطاب. خصيصة الإسلام لا يرسل العلم بلا خطام. وأكمل الأخذ هو القراءة حقيبة القيل مع البراءة. وأكمل الأخذ هو القراءة عقيبة القين مع البراءة. بلحنة وهجنة البيان وسائر العيوب في اللسان. بلحنة وحجة البيان وسائر العيوب في اللسان. وهذه خصيصة الإسلام لا يرسل العلم بلا خطاب. وهذه خصيصة الإسلام لا يرسل العلم بلا خطام. وأكمل الأخذ هو القراءة حقيبة الدين مع البراءة. وأكمل الأخذ هو القراءة عقيبة القين مع البراءة. بلحنة وهجنة البيان وسائر العيوب في اللسان. بلحنة وهجنة البيان وسائر العيوب في اللسان. وهذه خصيصة الإسلام
لا يرسل العلم بلا خطاب وهذه خصيصة الإسلام لا يرسل العلم بلا خطام وأكمل الأخذ هو القراءة حقيبة القين مع البراءة وأكمل الأخذ هو القراءة عقيبة القين مع البراءة بلحنة وهجنة البيان وسائر العروف في اللسان بلحنة وهجنة البيان وسائر العروف في اللسان نعم تهانز أنا من بيان جميلة تلقي لنا يتشي وأكمل الأخذ هو القراءة عقيبة القين أوكي عفوا وهذه خصيصة الإسلام يتشي ونن سلسلة ديما بياني نتشي واني كرنتا غوان تندق مز الله صلى الله عليه وسلم يتشي ونن خصيصة الإسلام abin da yake banci musulunci wato wani abu ne ke bantacce wanda yake banci wannan addini namu mun gane ko yace la yursalu al-ilmu bila khitami la yursalu ba a sakin al-ilmu ilimi bila khitami ba tare da linzami ba wato kamar dabba irin kila raƙumi ko abin nan hambararre a sake shi kaga zai yi banna to haka ilimi yake aka ce karamin sani ko komi ko to haka abin yake don haka a bi tsari akwai waɗanda wurinsu ake zuwa a koya kuma wannan ba ƙur'ani kaɗai ba dukkanin fannoni na ilimi haka suke akwai inda ake zuwa a koyi kaza waɗanda su kuma sun koyo daga waɗancan su kuma daga waɗancan har zuwa ta tuke inda asalin abin yake to haka ake addini ilimi ba sake yake ba akwai ka'idodi da ake bi da matakai da wuraren da ake zuwa to shine cewa akmalul akhdhi mafi kammalar karba alqur'ani huwa shine alqira'a karatu aqibat alqini bayan an lakana musu shine akmal wato kamar da ake ma 'yan islamiyya musamman kananan yara maza da mata wannan shine akmal kuma kamar da aka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi talqini aka yi masa ko har yana gaggawa Allah ya ce na'am aywa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi aka ce kwantar da hankalinka inna alaina jam'ahu wa qur'anahu shi manzo Allah yana gaggawa domin ya sauri ya kama alqur'ani Allah ya ce ka kwantar da hankalinka kada ka yi gaggawa mu muka ɗauki nauyin jam'ahu fi sadrika kenan wa qur'anahu to ka gani wannan shine akmal malami ya karanta ɗalibi ya maimaita wannan shine akmal in ya samu don haka da yawa na akwai malaman islamiyya wannan shi ya fi kyawu a karanta ma yara su karba ko a karanta ma yaro ya karba to amma kila lokaci baya ba da dama to sai ai abin da yake duna zalik abin da bai kai haka ba kamar kila an koya ma yara a ta da baki sun iya kila sai a malam har lokaci yayi sai a abin nan labas sai a biya ma yaro an biya ma yaro ko yarinya sai ta je ta yi har da ta dawo ko kuma in ba masu har da bane a ce mutum ya karanta inda ya kure a gyara masa ko amma al-akmal shine alakana mutum ya karanta bayan an karanta shine wa akmalul akhdhi wal qira'a aqibat al-qin yace ma'al bara'a tare da barrantuwa min luhnatin wa hujnatil bayani daga luhna shine lahani kuskure wa hujnat da munin albayani bayani wato yazan ana wannan karatun tare da kiyaye kada mai maimaitawa ya yi kuskure ya yi allahan shine luhna a nan wanda yake mun san allahan akwai jaliyun akwai khafiyun ko akwai wanda yake jali wanda ya girma babba ne wanda yake yana canza ma'ana akwai kuma khafi wanda yake sai irin wannan malamin da aka siffata mana ke iya gane wannan kure irin malam bello da ya tashi wani abu zaka ji kai da baka san tajwidi da sifat ba da wasu abubuwa kai zaka ji ai daidai aka karanta amma wanda yake ya kai mutkin ya san tajwidi ya san abubuwa to zai ji akwai gyara
zai ji kila baka yi tafhimi wani abu ba ko wani istifalin wani harafi